gusun kadiba arewa duba gusun kadiba yamma dubo yawa na 'ya'yan Niger yawancin su bi yara ne kuma hanyar duk fa guda ce bakin tuka wai lakwal ko da sahi ko da marite da turanci in zan kira ka baby na da larabci kuma sannu nuran kalbi na faransanci ma sheri abin kauna gazarce yadda ake tunani a cikin raina rayuwata kai ne daidai ba cuta ba cutuwa rayuwata kai ne rayuwata ke ce daidai ba cuta ba cutuwa muna hannun Allah muna hannun mata yin shi ne duk macen da ba ta sa gida fa tana ruwa and then belly rage humbar lodon ragan labade dodon mai ya fari ne kyakkyawa ta bayana ne ke min ciwo na ganin na kudace ta tashi ina da sauri ke nake so kina nan harina kin ji duniyar nan ban kula wata in ba kewa kai nake so kana nan a raina ka ji duniyar nan ban kula wani in ba kai ba hotunan jaruma 'yar gidan Ali Nuhu wato Fatima Ali Nuhu sun girgiza ilahirin jaruman Kannywood. Sakin waɗannan zafafa hotuna wato da ita da Ahmad wato yayan nata ya girgiza Kannywood bayan sanin cewa wato Fatima Ali Nuhu jaruma ce wacce kyakkyawar yarinya ce kuma ta kasance ɗaya daga cikin wato iyalin wato jarumin Kannywood wato shugaba Ali Nuhu. Tabbas hotunan da ta saki a kafafen sada zumunta wato irin Facebook da WhatsApp da Instagram sun girgira ilahirin jaruman Kannywood. Har yanzu dai ana ta cece kuce wato akan hotunan da yarinyar take saki ganin cewa tana wanka iri daban-daban wato a kafafen sada zumunta. Takan wallafa hotunan nata a kuma shafin nata da ke kan TikTok da Twitter da sauran social media. Tabbas waɗannan hotuna ne waɗanda suka yi kyau sosai wato hotunan jaruma 'yar gidan Ali Nuhu.